Baban kai yana? Ya gida amma bacci yake. Bacci yake yi? To, ka ce a taso shi. Da. Zo, me ce? Baba ya ce ku shigo. Me ce? Baba ya ce ku shigo. To, Mu je. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkan ku da zuwa. a barka Malam ne. Bala, Na gajiya. da kai da Malam John ne? Mun bi ne. Sannun ku da zuwa. Sannun ku ne. Yawwa. Da na ga fuskar ka ne ka yi lallai kuwa da alama akwai bacci a idonka. Na sha bacci. Ka sha bacci? Kare ku. Lallai ka sha bacci. Yanzu ka tashi? A'a, na tashi tun karfe 5:30. Na yi sallah asuba. Sannan sai na koma na kwanta. To, Eh, to lallai ka sha bacci. haka ne. Lallai ka sha Haka bacci. ne. Ya dare. Alhamdulillah. Aiko ya kamata yanzu in tashi in sallah azhar domin lokaci yayi. Yanzu karfe nawa? Yanzu karfe 1:30. To, Ku kira na yi sallah. to ba da Amadu, ba ni ruwa in sha. Amadu, ba ni ruwa in sha. John, Em? haba John. Ba a yi wa mai sallah magana. Aha, ban sani ba. Ba a yi wa mai sallah magana. To, madalla. Ni na ɗebo da kaina. John, Eh? ba a bi ta gaban mai sallah. To, ba a bi? In mutum yana yin sallah ba a bi ta gabansa. To, zan iya bi ta bayansa? Yawwa za ka iya bi ta bayansa. To, madalla. Ta bayansa kawai za ka biyo. To, na gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. Sannunku. Yawa. Yawa. Ka gama sallah? Alhamdulillah. To, madalla. Ala Amadu, Malam John. ni ban san ba a wucewa ta gaba ba. Ya hakuri na ɗebo ruwa ne. To ai shi ke Yawwa. dama rashin sani ne dama shi yasa malam na ji ma lokacin da malam Bala yake gaya ma To, madalla. cewar ba a wucewa ta gaban mai sallah. To, ai kuma ne maka magana ba komai? A ai dama mai sallah baya masa magana. To, shikenan.